Anta. Ni gaba dai bana. Salamu aboki na ba. Wajen ka. Aboki na ne din. Ya ake so ka tsaya mana. Mu je ina za mu je. Umar MB on the beat. Anan za mu je ina za mu je ga gonan mahaifina ina za mu je. Ka san me yasa na janyo ka da? Me yasa ka janyo ni? Kai matsala ina jin ka. Kana ji? Ina jin ka. Mafarki nayi. Yarinyar nan lantana da nake so zan aura. Naji. Saba kai mara mutunci ne. Ni din? Kai huf ka aure ta. Ka karanta ba ka da amini kamar ni. Kuma ka aure ta ba? Ni aure ta? Ka aure ta. Gaskiya kai ma dama ana ga min aboki na hauka ce ban sai. Kamar yana yaushe kaje na aure. Kai ni ba akan lantana. Billahi ba abin da bazan ba. Wallahi ba abin da bazan ba. Me yanzu me kake so ai? Fada nake so ni. Fada? Zaka fada aboki na? Ka bari ba. Ka bari. Kozin Kano TV a danna mana subscribing sannan a danna mana